kafa yanzu sai yanzu nake gane cewa ashe mutane masu yi nisa da addinin Allah ba wani ba har in malamai wai malamai suna musu akan wa ake isti'ana da shi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in malamai na musu ma su fito su mutu wannan ya nuna halas ba san ma addinin ba sa addini ba in dai har malami zai dinga musu da wani malami kan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka nafalil hasr shine aka kaddama maf'ulun bihi in malamai biyu suna musu haka har wannan na da magoya baya wayannan na da magoya baya to wannan al'umma me ya rage mata domin shine ainihin tsatson addinin musulunci tauhid wai tauhid ne ma ake musu akai har a samu gwamnati ta ce za a yi wani abu kuma ta yaya kuma mu da ke kokarin Allah ana so wa atasimu bi hablillah hada wannan al'umma daya mu hada masallacin mu ya zama daya yaya zaka yi sallah bayan mutum yana tsammani akwai wani ghairullah wanda zaka iya neman taimakon shi kuma kana sallah bayan shi kuma ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kun fahimci abun don abun tsoro ne ai abun tsoro saboda ka wannan bangaren malamai masu isti'ana da wani ba Allah ba su ji tsoron Allah lokaci ya zo ƙarshe ya zo ba wani abu da ya rage a duniyan nan fa kuma su ji tsoron Allah su musulunta su tuba kuma su kuma bayyana bai isa ka ce na bari a'a sai ka bayyana ma mabiyanka cewa la yusta'ana illa billah fa iza sta'anta fasta'in billah sai kun zo kun yi wannan wa'azin mutane sun ji in ba haka ba akwai kauye wanda suke bin ku suna neman isti'ana ba ma wai da annabi ba da sauran mutane waliyansu wannan shine tsatson kafirci to gashi muna nan rungume da mutane suna cikin wannan irin kafirci kuma mu ce muna ma wasu wa'azi saboda haka Allah shirye da mu kuma kada Allah mu ko muna ganin musulmi ne suna sallah to abin ai musulmi ba kawai sallah ba ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun mafi yawan mutane ba za su yi imani da Allah ba sai sun hada da shirki da Allah me shirki wani abu na Allah ka zo ka Allah ce iyyaka na'budu muna ga wa Allah yace mu ce iyyaka na'budu wa iyyaka kai kaɗai muke bauta kuma wurinka ne kai kaɗai muke neman taimako sai wani na shakkawa ana neman taimako wurin manzo Allah ko wurin annabawa ko wurin waliyai ko wurin mala'iku yana ma wai shakkawa har ma yana musu akai ya aka yi wannan ya zama musulmi wannan ba musulmi bane ko hajji yayi ko me yayi wannan ba musulmi bane saboda haka dole a dawo a koya mutane tauhidi sannan wannan malaman dole su dawo kuma su yi shela cikin mutane cewa la yusta'ana illa billah wahdahu domin duk abin da kuke aikin banza ne in ya zama tauhidi ma bai zauna a kanmu ba ya zama aikin banza sannan kuma ba za mu yi mamaki ba in Allah ya doka mu da wannan kaskanci kuma Allah ya azabta mu Aisha ta ce ana haliku wa fina salihun shin to ai akwai masu yin gaskiya Aisha ta ce annabi ya ce mata idza kasra al-khabar in wallahi masu barna suka yi yawa cikin ƙasa wallahi salihai za su yi ta addu'a su yi ta da dauri Allah ba zai ji ba sai kuma Allah zai halaka su gaba daya gashi nan Allah zai halaka kawai manyan ne suke masu jin daɗi suka lalace fa gashi nan talakawa suna ma Allah da'a suna komai Allah bai kula da wannan abin da yake kula manyan in kun lalace to zan halaka alƙarya da wanda ke cikin saliha sai dai abin sanyi shine ko da Allah ya zo da irin wannan halaka kuma mutum ya halaka Allah zai tada shi da niyyar shi in mai tauhidi ne zai ga tauhidi Allah shirya da mu